Yau kuma da mu yi magana akan anatomical position and anatomical plane. A takaice anatomical position yana magana ne akan tsayuwan mutum. Anatomically, an ce anatomically shine yanda Allah ya halicci mutum, ko ce yanda ya kamata mutum ya tsaya for easy part identification. Kun gane me nake nufi? Irin a gane position, a gane organs ɗinka a sauƙaƙe shine ake nufi da anatomical position. Sai kuma anatomical plane, yanda aka rarraba jikin mutum kashi-kashi saboda a gane. Okay, mu fara kallon anatomical position. Kamar yanda na tsaya yanzu, kamar yanda zan sa muku a sama wannan bidiyon, fiska zai kalli gaba, okay, head upright, face facing forward, okay, fiskanka zai kalli gaba, kanka ya tsaya still haka, okay, jikinka duka zai kasance yana kallon haka, sai kuma hannunka a gefe, kar ka mayar da hannunka haka baya ko ka ce anatomical position, no, hannunka yana gefen jikinka duka biyu, amma palms ɗinka suna facing forward, sai kuma feet ɗinka, ma'ana thumb ɗinka su kasance suna kallon gaba, sai kuma ƙafafuwanka, za ka iya barin ƙafafuwanka a manne haka da juna, amma za ka iya ɗan barin su slightly apart haka, duka ba matsala, anatomical position ne. Okay, wannan in ka tsaya haka you are standing in anatomical position, okay, kana tsaye a anatomical position kenan in ka cika wannan ƙa'idodin. Mu ɗan rubuta su saboda ya muku sauƙin tunawa. Head, standing upright, face facing forward, by the side, then palms facing forward, yes, feet, that is legs together, or slightly apart, okay. Toes facing forward, yes, these are the anatomical position. Sai mu kalli anatomical planes. Idan aka ce, kamar yadda na yi bayani tun a farkon wannan bidiyon, anatomical planes yana nufin rabe-raben jiki. Rabe-raben jiki ba irin na abdominal quadrant, yes, kusan irin haka. Layi ne da su raba jikinka into right and left ko up and down, amma anatomy kamar yadda muka yi bayani a bidiyoyinmu da suka gabata na body regions ko kuma anatomical directions, mun san menene gefe yake nufi. Anatomy yana nufin in an ce left and right ana nufin mene, idan an ce up and down ana nufin mene, superior and inferior, gaba da baya ana nufin mene, anterior and posterior. Okay, mu kalli anatomical plane. Anatomical planes, muna da mene, muna da sagittal plane, menene sagittal plane? Sagittal plane shine plane ɗin da shine layin da ya raba jikin mutum into left and right, okay, divide the body into left and right, divide the body into left and right. Okay. Let's say wannan ne mutum, so wannan layi ne zai zo haka, okay, to layin da ya zo haka shine ake nufin mene, ake nufin sagittal plane. Under sagittal plane akwai abin da ake cewa mid sagittal,
idan aka ce mid sagittal wasu da su iya karawa da parasagittal, amma parasagittal bai cika aiki ba. Parasagittal ba cika amfani da shi ba anatomy, amma wannan bayan mid sagittal aka ce mishi medial plane ko kuma mid sagittal plane, amma an fi amfani da wannan medial plane din. Okay, so menene shi kuma medial plane? Ba wannan ya raba jiki kashi tsakiya daidai ba? So shi kuma wannan gefen misali nan, let's say mu dauki hannun dama, right plane, shi kuma wannan line da ya zo raba jiki nan haka shine medial plane. Okay, medial plane shine bayan an raba jiki daidai sagittal plane, shi kuma medial plane zai raba jikin, ma'ana kwata din jiki. Okay, nan wannan line shi ake nufi da mene? Medial plane a anatomy. Sai mu kalli plane na gaba. Baran yi magana akan parasagittal ba saboda karancin lokaci, bai da wani, ba amfani da shi sosai a medical field yanzu sosai. Bayan sagittal plane sai mu dauki coronal plane. Ba coronavirus nake nufi ba, coronal plane. Wasu na cewa coronary plane, amma coronal plane ya fi shi ake amfani da shi. So coronal plane shi kuma wannan plane din shi ya raba jiki into what? Baran iya amfani da drawing in tsaga ba, amma zan iya muku amfani da kaina, ko kuma zan sa muku a sama wannan video. Shi coronal plane shi kuma ya raba jiki ne into anterior and posterior. Okay, mun yi bayanin anterior and posterior a previous video mu da suka gabata. Okay, anterior yana nufin gaba, front and back. Okay, shine coronal plane. Wannan mu bar shi a 1, wannan mu bar shi a 2. Yeah, sagittal plane, coronal plane. Sai mu yi bayanin, sai mu dauko wannan sagittal plane, coronal plane, sai mu dauko transverse plane. Transverse plane. Shi kuma transverse plane shine ya raba jiki into upper part of the body and lower part of the body. Ma'ana da kaman amara, ya zo mara haka sai a ce ya yanka, kayan sai a sa layi. Shi ake nufi da mene? Transverse plane. Shi ya raba jiki into superior and inferior anatomically. Okay, koyaushe mu ringa amfani da wannan anatomical terms din. Muna identifying abubuwa. Into karkace upper as an anatomy student or medical student, karkace upper part ko lower part. Mu bambanta kanmu da yan mathematics ko computer ko me. Kun gane? Mu ringa amfani da anatomical terms, superior or inferior. Okay, yes. Ina ga for now wayannan planes in kawai zamu kalle su. Maybe daga baya zamu yi magana akan wasu karin planes din, amma wayannan su ne main 3 anatomical planes: sagittal, coronal and transverse plane. Amma akwai wasu wanda they are not well known, ba a san su sosai ba. Wayannan ne kawai 3 main anatomical planes so far. Idan kun ji dadin wannan videos, kuma na subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma ku yi sharing video nan saboda wasu irin kaskalla. Mun gode.